wa alihi wa sahbihi wa man wala. Muna muku barka da zuwa wannan hukuma ta Hisba a wannan rana ta Litinin 18 ga watan Julai 2024 a wannan hukuma ta Hisba. Abinda ya sa muka kira 'yan jarida abubuwa ne guda uku. Na farko domin a ji matsayin wannan hukuma da ma gwamnatin jihar Kano akan dambarwa da ake na wani agreement da aka yi sayin tsakanin Najeriya da kuma ƙasashen Turai wanda aka kira ta Samuwa, cewa gwamnatin jihar Kano bata gamsu ba ko bata amince ba ko bata yadda ba da duk wani abu da zai ci karo da dokar musulunci ko dokar da aka kaddamar ta shari'ar musulunci a jihar Kano. Da aka duk wata yarjejeniya ko a ciki ko a waje ko a ɓoye ko a fili wacce ta ci karo da dokar da aka kafa ta shari'ar musulunci a Kano da kuma dokar musulunci da addininmu na musulunci da ma dokar ƙasa da aka yi ta shekara ta 2013 wacce ta haramta auren jinsi da mu'amala da kafa ƙungiyoyi da goyon baya da duk wata mu'amala ta shafi wannan. Ga ma dokar a gabana, doka ta 2013 wacce Jonathan ya sa mata hannu, duk ta yi bayani akan wato haramcin wannan a ƙasarmu Najeriya. Don haka wannan ya dace da dokarmu ta jiha da dokarmu ta musulunci da kuma dokar ƙasa akan haramcin wannan. Saboda haka gwamnatin jihar Kano bata amince da wannan ba. Da haka muna sahun gaba wajen, kuma kamar yadda aka ce na shekara da shekaru ana ta yaƙi da wannan abu a jihar Kano, hukumar Hisba tana ta ƙoƙari tana shiga birni da ƙauye domin zaƙulo irin waɗannan ƙungiyoyi da suke bayar da ƙoƙarin a ga an kafa ƙungiyoyi na 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo a jihar Kano. Hukumar nan ta Hisba ta kakkama mutane da suna daban-daban, wasu ma sun engagement, wasu ma yanzu haka suna kotu, wasu ma an ɗaure su. Duk wannan hukuma ta yi ƙoƙari wajen daƙile irin waɗannan, kuma an je da take ta fama da ƙungiyoyin 'yan daudu da irin waɗannan ƙungiyoyi. Saboda haka wannan shine matsayar gwamnatin jihar Kano da hukumar Hisba game da wannan ɓangare. Ɓangare na biyu, ƙungiyoyi da yawa sun shigo cikin jihar Kano, ƙungiyoyi masu zaman kansu NGOs suna ta activities da suna daban-daban, wasu da sunan ba da tallafi ko ɗaukan aiki ko taimakawa matasa ko mata ko yara. Amma kuma mun fahimci waɗannan ƙungiyoyi wasu daga ciki suna da alaƙa da irin waɗancan ƙungiyoyi da aka haramta a jihar Kano, aka haramta a ƙasa, cewa suna aiki a ƙarƙashin ƙasa domin samar da irin waɗancan mutane masu irin wancan aƙida. To da haka irin waɗannan ƙungiyoyi gaba ɗayansu gwamnatin jihar Kano ta yi banin ɗin aikinsu gaba ɗaya a jihar Kano. Kuma muna nan mun zaƙulo wasu da yawa, ko muna nan muna bibiyan wasu, kuma muna fata kuma 'yan jarida za ku ba da haɗin kai an samu irin waɗannan ƙungiyoyi da kowane irin suna suka shigo cikin jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano da al'ummar jihar Kano da hukumar Hisba ba za su amince da ayyukansu ba. Saboda haka duk wata ƙungiya da ta shigo da irin wannan an riga an soke aikinta a jihar Kano. Sannan abu na uku, akwai wani bidiyo da ya ta yawo wanda wani jami'i na lafiya ya fito ya wasu jawabai waɗanda aka yi ta yawo da shi, kuma a ƙarshen ko a farkon jawabinsa ya jingina kansa ga hukumar Hisba, wanda jama'a suka yi ta kiranmu daga gurare daban-daban, menene alaƙar mu da wannan jami'i, wannan jawabin da ya yi, me alaƙar hukumar Hisba da shi. To alhamdulillah wannan jami'i mun ga fuskarsa, mun gane wane ne, kuma yanzu haka mun sa an taho da shi gashi nan a kusa da ku domin ku ji wannan abu da ya je gabatar, yaushe wannan abu ya faru, kuma da yawun wa ya je ya yi, sannan kuma meye matsayinsa shi akan abin da ya faɗa, kafin kuma a ji matakin da hukumar Hisba za ta ɗauka akan waɗannan jawabai da ya je gabatar, kuma ya jingina kansa ga hukumar Hisba, wanda kuma an san hukumar Hisba yaƙi take da wannan abun, ba za ta taɓa yadda ko ta lamunta wani jami'inta ya je ya haɗin kai da ƙungiyoyin da suke haɗa irin wannan ba. Kuma a ƙarshe muna kira ga duk jami'anmu a duk 44 local governments, ba mu yadda yin mu'amala da kowace irin ƙungiya da ta zo da sunan ba da tallafi ko gudunmawa ba, har sai an sanar da hedikwata tukunna. Duk jami'in da muka samu ya yi mu'amala da irin waɗannan ƙungiyoyi, to za mu ɗauki mataki a kansa gwargwadon yadda dokokin hukumar Hisba suka gabata. Muna godiya gare ku, kuma wannan yaƙi ne da ya kamata kowa ya shigo a yi da shi, domin yaƙi ne da duk wani addini da kake yi to ba za ka goyi bayan wannan abun ba. Haka in kai mai kishi ne, sawan kai ɗan jarida ne
ko kai malami ne, sannan hatsarin nan ba fa wannan kaɗai ba ne, yana nan ana ta yaɗa shi a ƙarƙashin ƙasa. Sun shigo da miliyoyin kuɗi da biliyoyin kuɗi, suna daloli, suna nan suna jan hankalin matasa, ana ta ba da kuɗi ga waɗanda suka shiga irin wannan ƙungiya ko suka yi alkawari za su shiga. Saboda haka kuma 'yan jarida ina muku nasiha da ku yi taka tsantsan akan irin wannan yaƙi da aka shigo da shi. Mutum ya taimaki al'ummarsa, ya taimaki addininsa, ya taimaki kansa, kuma ya taimaki 'ya'yansa. Wannan abu ba wai a hizba ko a ina ba, abu zai iya shiga har cikin gidanka baka sani ba. Domin kuɗi ne ake ta rabawa mata, ake rabawa maza, ake ta rabawa yara, an jefa mu a talauci, an jefa mu a jahilci. Duk abin da aka ce ga kuɗi, jama'a gudu-gudu suke su shiga. Saboda haka waɗannan jihohi 12 da aka fara aiwatar da shari'a su aka sa a gaba. Jihar Kano tana cikin waɗannan jihohi 12, a nan ake so a fara aiwatar da wannan abu. Saboda haka da malamanmu, da 'yan kasuwa, da 'yan siyasa, da sarakuna, da 'yan jarida, da malamai na jami'a da na gida, da limaman juma'a, mu tashi mu ta addu'a ko mu fito mu yaƙi abin nan da hannu ɗaya. Har ma ƙungiyoyin waɗanda suke kiristoci su ma mun ji suna faɗar ra'ayinsu akan rashin amincewa da wannan. Da haka muna fata a ba da haɗin kai domin mu ga ƙasarmu ta zauna lafiya, addininmu ya zauna lafiya, ba ma son a ƙaro mana wata musifa akan wacce muke ciki. Ga rashin tsaro muna fama da shi, ana ta ƙoƙari a ga an shawo kansa. Ga karyewa tattalin arziki ana fama da shi, kuma a ce a je a ɗauko wata musifa, kuma duk musifar da aka saka kuɗi a ciki, duk abin da aka ce akwai na goro, to wannan abin yana da hatsari sosai. Saboda haka muna fata Allah ya saka da alheri da ku samu damar zuwa, kuma Allah ya taimaka wa gwamnatin jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum.